ni yanzu a ce in zauna don in yi wa wata tasha program ya nuna da'awata ba ta da standard. Amma da'awata na da standard ko mutuwa ne yanzu akwai abin da za a sa nan da shekaru 100. To amma ya zama a yanzu saboda na san za a sa a talbijin to bari in natsu bari in gyara kulata. Ni tun farko na shirya ne ko da a filin kiyama za a yi playing abin wallahi na shirya. To ashe in haka ne malam kaga bai yiwuwa wanda shi yanzu ta'aliki ne aka magana malam sai shi yanzu ya fara ne saboda a sa a tashar suna mu kuma mune dan da'awa ne. To sannan kuma bari ku ji wani abu a cikin harkar jarida ko 'yan jarida sun fi son irin wata formula da annabi ya kawo a cikin hadisin Muslim da Jabir ya ga yarinya yana so annabi ya ce ka galle ta ya ce a ya ce je ka kalle amma ala gafla